Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, alhamdulillah an ce son so ne amma son kai ya fi. Wannan gwamnati ta mai girma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, zan iya ba ta maki 9. Ya zamanto ɗayan kason ya shiga shekara mai zuwa, wanda muke fatan nan da shekara ɗayan shi ma Allah dai ya cike gurbi ya zama shekara 4 insha Allahu daga an samu makin da ake buƙata. Well, kamar yadda ka ce bari in ɗan gyara maka zancenka, ba 'yan Najeriya ba ko ba 'yan arewa suke wannan kukan ba. Wasu daga cikin 'yan adawa, masu da'awar adawa su ne za ka ji suna wannan hayaniyar. Amma 'yan Najeriya wanda suka san me suke yi, you know, suna tare da wannan gwamnati 100% kuma suna mata uzuri irin na kowace gwamnati wadda take shugabanci, musamman abin da ya shafi jagorancin al'umma akan dukiyoyinsu da rayukansu. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kullum muna faɗa cewa gwamnati ce wadda ta san dimokuraɗiyya kuma dimokuraɗiyya ta san ta. Kuma duk abin da take yi tana yi ne domin ganin cewa an yi nasara a dimokuraɗiyyance, al'umma kuma sun amfana daga roman dimokuraɗiyya. So wannan ba 'yan Najeriya ba ne masu wannan kukan gaskiya. Duk wani ɗan Najeriya mai kishin Najeriya baya buƙatan wani ya zo ya ce masa yana da muƙami ko za a ba shi muƙami, ko yana jiran a gaya masa ga abin da ya kamata ya yi kafin ya fito ya faɗi abin da yake da kyau, ko in ce kyawawan shugabanci na shi Mr. President Bola Ahmed Tinubu. Domin alaƙar mu da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu alaƙa ce kamar ta ɗa da uba. Duk wani ɗan Najeriya yanzu Tinubu dai shine babansa. In ana maganan wane ne babanka a Najeriya, kowa ya san Tinubu ne dai lamba ɗaya, shine first citizen kenan ko? Yawwa, shine lamba ɗaya a Najeriya, ma'ana shine gaba ɗaya, shine kaman shugaba, yawwa uba kenan a ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka ni a fahimtata bana buƙatan wani ya zo ya ce min Sani ya kamata mu fito mu tallata manufofin ko kuma irin kyawawan ayyuka na shi Mr. President, saboda ko muna tunanin ko sai an bamu muƙami ko sai ba mu buƙatan wannan, kasancewar wannan abun ana yi saboda mu ne, kuma mu ne masu amfana. Saboda haka me kake buƙata, mahaifinka ya kawo abinci gida, ya kawo iya gwargwado na tsaro yanda za ka zauna lafiya, iya gwargwadon yanda za a yi kaza. Kana buƙatan waye ya zo ya ce maka ya kamata ka fito ka gode ko ka bayyana irin gudunmawar da mahaifinka ya bayar? Ba ka buƙatan wannan. Saboda haka irin wannan da nake ba ni kaɗai nake ba, muna da yawa 'yan Najeriya suna nan birjit da yawa wanda suke yaɗa manufofin gwamnati ba tare da suna da wata alaƙa kuma da gwamnati ba. Ka yarda da kamun ludayin ita wannan gwamnati? Kai ma ka yarda, saboda da baka yarda ba za mu zauna muna wannan interview ɗin ba, domin dimokuraɗiyya ce ta ba da wannan damar. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai inda aka karɓi ƙasar, yanda matsalolin tsaro suka zo kusan suka yi kirif, suka kusa su haɗiye babban birnin tarayyar ma Najeriya gaba ɗaya, Abuja. Allah ya taimaka wannan gwamnatin ta zo ta fara buɗawa tana kora su baya har aka samu wannan nasarar da aka samu. Dole mu ce mun gode, kuma 'yan Najeriya ma suna godiya, kuma suna da kyakkyawan fatan cewa lallai insha Allahu yanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gyara Lagos, ya tanadar mata duk abin da ya tanadar mata, ta zama yau ita ce Lagos wadda ake taƙama da ita a gari mafi zan iya cewa kyawun gari da tsaro a duk faɗin Najeriya. Duka muna da kyakkyawan fatan mu ga cewa kowace jiha, musamman mu a arewacin Najeriya, ta samu irin wannan ci gaban da Lagos ta samu. Muna fatan haka. Wannan al'ada ce dama ta shugabanci. Duk shugaba in yana shugabanci, ba a cika ganin laifin wanda ke gefe ba, an fi ganin laifin shi shugaban a matsayinsa na shugaba. Amma abin da muka sani shine gwamnatocin baya da suka gabata irin su Obasanjo mun yi kuka da su tun muna ƙananan yara. Yar'adua, Jonathan, Buhari wanda talakawa su suka zaɓe shi da sauransu, suka kashe kansu saboda shi, sun yi kuka da shi. Saboda haka al'ada ce ta shugabanci, talakawa ko waɗanda ake jagoranta su fito su riƙa nuna yatsa ma shugaba, musamman a dimokuraɗiyya. Kaga yanzu nan kusa maƙwabtan mu Nijar, babu wani ɗan Nijar in dai a cikin garin Nijar, in dai a cikin ƙasar Nijar yake,
wanda zai iya fitowa ya nuna ma shugaban ƙasansa yatsa ya ce shugaban ƙasa Tani baka mana kaza ba mu da ruwa nan, ba mu da wuta can, hanyar nan ma baka yi ba, kana kwashe kuɗin mutane, babu wanda ya isa yi wannan a Nijar. Saboda me? Ba dimokuraɗiyya ake ba. Yanzu za a yi kaman za a karya inda babu gaba. Amma wannan yau in ka fito ka fito da accusation cewa ga ministan Mr. President Bola Ahmed Tinubu ya yi kaza ko yana aikata kaza, in Allah da dai kana da sufficient a kind of evidence yawa, ina tabbatar maka wallahi shugaban ƙasa zai ɗauki mataki. Shi yasa ce ba a taɓa samu irin wannan wanda nan da nan abu yana faruwa ya fito ya ɗauki mataki irin wannan ba. Kaga ya famfe ma gwamnoni kuɗi. Kwanaki na yi magana na ce ya kamata dukkanmu mu mai da hankali kan jihohinmu. Shin gwamnonin nan kuɗaɗen da suke karɓa, ina massive project da ake expecting, misali yanzu kowa ya ma kansa tambaya ya duba jiharsa, wani project dai gwamna ke yi a kowane 3 senatorial zones na jihohinsa, na jihohin da yake kallon wannan bidiyon. Ina ne zai iya nuna project ɗin naira biliyan 1 zuwa biliyan 5 wanda zai ce a zone ɗinmu mun samu project da 5 biliyan naira wanda gwamnan garinmu ya mana. In babu wannan, ka nuna ma gwamnan garinku yatsa ka gaya masa cewa mai girma gwamna, kuɗaɗen da kuka karɓo wurin shugaban ƙasa ba mu gani a ƙasa ba, kuma mu za mu dinga faɗa don shugaban ƙasa ya ji cewa saƙon da yake ba ku kawo saboda mu saƙon fa baya isowa. Wannan shine abin da ke akwai. Wani kule ne ko Bahaushe ke cewa kowa ma ya rawa bare ɗan makaɗi. Mu da ke wajen fage ma muna faɗan manufofi, muna faɗan ayyukan da shi Mr. President yake yi. Domin akwai ayyukan da za ka iya ganin a zahiri ana gina titi, ana yin kwalta, ana yin gadoji, amma maganar tsaro ba za ka ce gashi a zahiri kana gani ba. Saboda abu ne wanda kai kana kwance a gidanka, su kuma waɗannan bayan Allah suna can suna bacci, ana kashe wasu na ana fafatawa. Gwamnati tana iya ƙoƙari domin kai ka samu ka yi bacci cikin iyalanka ba tare da wani ya tsangwame ka ba. So ire-iren waɗannan abubuwan abu ne wanda kai ba ka ganin su, amma a gwamnatance suna nan. Kuma kullum ina faɗa wallahi 'yan Najeriya in za su ga irin abubuwan da gwamnati ke daƙilewa na matsalolin tsaro, wallahi za su ce gwamnatin Tinubu ta ci gaba da mulki na har abada. Saboda saƙon da nake da shi kawai shine matasanmu 'yan Najeriya, 'yan uwana talakawa waɗanda ake zuwa a yaudare su da roman baka, wallahi su fita harkan waɗannan mutanen wanda suke kiran kansu 'yan adawa. Domin abin da nake so su sani shine duk mutanen nan tsaffin ɓarayi ne waɗanda yau abin da duk suka sata lokacin da tun muna primaries, ire-iren waɗannan kuɗin lokacin in mutum ya saci naira miliyan 1 ma ya saci kuɗi ne. Domin lokacin budget ɗin ma ba a fara maganar trillion ba, billions ake magana. Irin waɗannan kuɗaɗen nan sun yi nisa yanzu, sun ƙare, yanzu suna so ne su sake samun wata dama su zo su sake azurta kawunansu da iyalansu, wanda kuskure ne za mu yi ba ɗan ƙarami ba.